Jama'a assalamu alaikum. Ni ne naku Ankabut Satoshi Africa. Kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da yin classes akan DEX, but amma dole sai mun gama da introduction. Wato introductory part yana kyau ku san menene DEX ɗin da abubuwan da suka kunci ita wannan DEX ɗin kafin nan a shiga ita karan kanta kasuwar DEX ɗin. So yau na ce insha Allahu za mu yi magana akan abu guda uku, wato da liquidity da FDV ma'ana fully diluted valuation da kuma market capitalization. Waɗannan abubuwa guda uku duk wanda ke trading index ko kuma duk wanda ke trading coin na cryptocurrency dole zai ga waɗannan abubuwa guda uku. Amma me? An fi mai da hankali akan shi akan DEX saboda me? Kasadin da yake cikin ita wannan kasuwa ta DEX ɗin. So abu na farko liquidity. Ana yawan magana kan liquidity. Kuna jin ana cewa menene liquidity? Kuna jin ana liquidity. Ita kanta wannan liquidity da ake nufi mecece ita? Mecece amfaninta? Wani irin rawan gani ita wannan liquidity ɗin take takawa a kasuwancin cryptocurrency? Abu na farko da nake so ku sani shine ita wannan liquidity ɗin nan shine coin na crypto ta riƙe darajar farashinta ba tare da ya canja ba sanadiyyar cinikayya tsakanin masu siya da masu siyarwa. Ma'ana ita wannan coin ɗin ta riƙe darajar farashin da take da shi, ya kasance farashin baya faɗuwa da yawa ko kuma ya haura da yawa sanadiyyar kasuwanci tsakanin masu siya da kuma masu siyarwa. So shi wannan liquidity ɗin nan akan sa shi ne saboda ita wannan coin ɗin ta riƙe darajar farashinta. Ko da za a yi kasuwanci ko da wani irin kasuwanci za a yi tsakanin masu siyarwa da masu siya, darajar wannan farashin wannan coin ɗin ba zai canja ba. To shi wannan tsarin liquidity ɗin nan. So liquidity ya kasance darajar da coin take riƙewa na farashinta sanadiyyar cinikayya tsakanin masu siya da masu siyarwa ba tare da ya canja ba. Shi ake nufi da liquidity. Shi kuma wannan liquidity ɗin nan idan ya kasance ya samu, to trading volume yana ƙaruwa. Ma'ana ana samun hada-hada na kasuwanci tsakanin masu siya da masu siyarwa da yawa idan ya kasance wannan coin ɗin ta riƙe darajar farashinta a lokacin da ake wannan cinikayyan, to akan samu cinikayya tsakanin masu siya da masu siyarwa sosai a wannan lokacin. Wannan shi ake nufi da liquidity. Abu na gaba kuma FDV, fully diluted valuation. Shi wannan FDV ɗin nan yana nufin gaba ɗaya menene? Yana nufin fully diluted valuation. Yana nufin darajar da ƙimar wannan coin ɗin gaba ɗaya daga kan total supply zuwa circulating supply gaba ɗaya idan ka haɗa ta, ita wannan coin ɗin nan ƙimarta ya kai nawa ne? Ana samun wannan fully diluted valuation ɗin ne idan aka ɗauki farashin wannan kuɗin crypto ɗin sai a yi timesing ɗin shi da total maximum supply ɗin wannan coin ɗin. Kun san akwai coin da suke da circulating supply da kuma maximum supply ko kuma total supply. Wasu sukan zo da maximum supply, wasu sukan zo da total supply. Shi maximum supply ma'ana har da wanda aka yi burning da wanda kuma yake circulating da kuma wanda yake locked up. So shi ake kira maximum supply. Total supply kuma coin ɗin da ya kasance babu wanda aka yi burning a kansa, wanda gaba ɗaya coin ɗin yawar wannan coin ɗin shine wannan total supply ɗin. So idan kana so ka san FDB na kuɗin crypto da kake so ka yi trading da ita musamman akan DEX, za ka haɗa da total supply ɗin da circulating supply ɗin gaba ɗaya sai ka yi timesing ɗin shi da farashin wannan coin ɗin. Idan ka yi timesing zai baka darajar ita wannan kuɗin crypto ɗin gaba ɗaya. Ma'ana idan kana so ka san gaba ɗaya darajar wannan kuɗin crypto ɗin da ake trading nawa ne, to shine za ka yi wannan FDV,
that is fully diluted valuation, shine za ka san darajar kasuwan gaba ɗaya nawa take ita wannan crypto. Let's say Bitcoin, bari mu ɗauki example Bitcoin. Yanzu idan kana son ka san darajar Bitcoin, kana so ka san darajar Bitcoin gaba ɗaya, kana so ka san ƙimar Bitcoin, kana so ka san darajar ta, kana so ka san ƙimar ta gaba ɗaya. To abin da za ka yi shine za ka ɗauki farashin Bitcoin, yanzu a ce Bitcoin naira biliyan ko naira miliyan 100 ne, a ce naira miliyan 100 ne farashin Bitcoin. So za ka ɗauki wannan naira miliyan 100, total supply in Bitcoin kuma bai wuce 21 million ba. To za ka times ɗin wannan farashin Bitcoin ɗin, wato miliyan 100 by shi wannan total supply ɗin 21 million, shine zai baka gaba ɗaya darajar ita wannan kasuwar ta Bitcoin ɗin. Menene amfanin FDV a trading akan DEX? Amfanin shi shine yawanci investors suna amfani da FDV ne domin su yi hasashe akan darajar da coin ɗin zai ƙara nan gaba. Ma'ana idan ka shiga kasuwan DEX za ka ga duk riban da za a samu a kasuwan akwai waɗanda ba sa fita. To su waɗannan wanda ba sa fitan suna amfani da shi wannan FDV na coin ɗin ne, saboda me? Su hasashen su ba riban da za su samu yanzu ba ne, riban da za su samu nan da wata ɗaya, nan da wata 5, nan da shekara 1, nan da shekara 5, nan da shekara 10. To za ka samu waɗannan ba su cika fita a kasuwa da garaje ba, saboda analysis ɗinsu akan wannan fully diluted valuation na wannan coin ɗin ne. Sun riga sun yi analysis ɗinsu, sun san darajar da coin ɗin take da shi, so za su yi amfani da wannan darajar da coin ɗin take da shi, sai su yi nasa hasashen su gani zuwa nan da shekara kaza ko zuwa nan da wata kaza yaya darajar wannan coin ɗin zai kasance. So yawanci investors masu sa kuɗi mai nauyi su suke amfani da FDV wurin analysis ɗinsu. Wannan shi ake nufi da FDV, darajar coin wadda take da wanda yake kasuwa da kuma wanda yake koda a kulle ne. Wato sanin gaba ɗaya darajar ita wannan coin ɗin nan da za ka yi trading ɗinta akan DEX, shi ne ake nufi da FDV. Sai kuma market cap. FDV da market cap suna tafiya hand in hand ne, but amma akwai bambanci. Shi market cap sanin darajar ita wannan kasuwan a wannan lokacin, ma'ana circulating supply, ma'ana wannan circulating supply ɗin nan da ake trading akan shi, iya wannan crypto ɗin da yake cikin kasuwa, wanda ya shiga kasuwa, banda wanda aka locking ɗin shi ko kuma aka yi staking ɗin shi. Wanda ya shiga kasuwa ake hada-hada tsakanin masu siya da masu siyarwa, darajarsa ya kai nawa ne. To market cap shine sanin darajar coin ɗin da yake circulating a cikin kasuwa. Kamar yanzu circulating supply, let's say total supply ɗin Bitcoin 21 million ne, sai ya kasance kuma circulating supply ɗin 15 million ne. To idan kana so ka san darajar Bitcoin, darajar Bitcoin da yake circulating, wato darajar Bitcoin ɗin da ake hada-hada tsakanin masu siya da masu siyarwa, shine za ka yi wannan analysis ɗin. Za ka ɗauki farashin Bitcoin ɗin sai ka yi times ɗin shi da circulating supply. Ma'ana kun ga a lokacin FDV fully diluted valuation muna amfani da gaba ɗaya supply ɗin da yake kan coin ɗin ne, ba ruwanmu da wannan total supply ne, wannan an yi staking ne, wannan an yi locking ne, gaba ɗaya za mu haɗa komai sai mu yi valuation, saboda shi wannan valuation nan za mu yi hasashe a kansa ne, saboda mu san menene darajar wannan coin ɗin nan zuwa wasu shekaru ko kuma zuwa wasu watanni. Shi kuma a market cap kawai kana so ka san darajar coin ɗin ne wanda yake circulating. So yawanci scalpers, masu scalp traders, su suke amfani da wannan ita wannan tsarin na market cap. Sukan yi amfani da market cap ne da kuma trading volume, saboda su hasashensu shine wata coin ne za su shiga wanda za ta ɗan ba su profit su samu su fita. So yawanci in dai kai scalp trader ne, ma'ana mutumin da kai idan ka shiga kasuwa kana ɗan samun riba da ka cire ribanka ka kama gabanka. So yawanci scalp traders suna amfani da market cap ne wurin nasu binciken, wurin nasu analysis ɗin akan coin ɗin da suke so su siya akan DEX. So in a nutshell, shi market cap sanin darajar coin ɗin da yake circulating ne. Idan kana so ka san darajar coin ɗin da yake circulating gaba ɗayanta, shine market cap. Za ka times ɗin price ɗin wannan coin ɗin by total circulating supply.
kuɗin da yake wannan shi kuɗin crypto ɗin da yake circulating zaka times ɗin shi by price ɗin wannan crypto shine zai baka market cap ɗin wannan crypto. So shi ma market cap analysis tool ne za ka yi amfani da shi wurin analysis idan kana so ka shiga kasuwan DEX. Za ka yi amfani dole za ka yi analysis akan liquidity na wannan coin ɗin, za kuma ka yi analysis akan FDV wato fully diluted market cap, fully diluted valuation na wannan coin ɗin, kuma za ka yi amfani da market cap ma'ana market capitalization na wannan coin ɗin. Idan kana so ka yi analysis mai tsayi kenan. Idan kuma express ne za ka bi, let's say yanzu kai scalp trader ne wanda idan ka samu riba kaɗan za ka iya cirewa. So za ka yi analysis ɗinka akan liquidity ɗin wannan coin ɗin da kuma shi market capitalization, tunda me market capitalization iya wannan kasuwan hasashen a iya wannan kasuwan ne. Shi kuma fully diluted valuation a gaba ɗaya kasuwan ne, hasashen za a yi ta ne sabida nan da watanni ko kuma nan da wasu shekaru. So yawanci swing traders su suke amfani da tool ɗin FDV domin su yi analysis ɗinsu akan coin ɗin da suke so su riƙe ko kuma su yi trading ɗin shi ko kuma su yi holding ɗin shi nan da wasu watanni ko kuma shekara ko shekaru. So ina fatan mun fahimci wannan darasin, wani ita ce darasinmu na yau. So idan kana tambaya akan liquidity, in kana tambaya akan fully diluted market capitalization, in kana da tambaya akan market cap, za ka iya dropping shi a comment section. Idan na haɗa comment ɗinku gaba ɗaya zan zo na yi video akan in warware wasu daga cikin tambayoyin da za ku yi. Na gode, an kabo Satoshi Africa. Ci gaba da kasancewa tare da ni.